Kada ku manta ku danna subscribe. A satin ne da ya gabata, jarumar fim mai suna Rahama Sadau wanda ta shahara a fina-finan Hausa, Nollywood da dai sauransu, ta fitar da wasu sababbin hotunanta a fejinta na Instagram, Twitter da kuma Facebook, waɗanda wannan hotuna suka janyo cece-kuce. Masu binciken kwakwaf sun gano cewa jaruma Rahama Sadau ta kwaikwayi mawaƙiya Beyonce ne a wannan hotunan ta fitar, wanda suka jawo wannan cece-kucen. Kamar yadda kuka gani, wannan ita ce mawaƙiya Beyonce wanda take sanye da jan kaya, ita kuma Rahama Sadau ita take sanye da farin kayan nan. Wannan hotunan su suka janyo cece-kuce, yaɗuwar gizo-gizo, yanar gizo-gizo, su Twitter, WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Allah dai ya shirya jama'ar musulmai gabaki ɗaya. Wannan dai ɗabi'a ce wanda ba ɗabi'ar musulmi ba, kuma wannan shigen da ta yi ta janyo zagi kala-kala, zagi na cin mutunci, zagin da wanda bai kamata a faɗe shi ba. Allah dai ya shirya mana zuri'ar mu gabaki ɗaya. Allah ya ganar da mu, ya sa mu daina wannan hali namu. To, ga dai kadin labarin yadda ya kasance. Kar da ku manta ku mana subscription, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ku gani. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Mun gode. Harka zalla taku, harka zalla tamu, harka zalla ta kowa da kowa wanda yake arewa da ma har kudun ma gabaki ɗaya.